maraba da zuwan ku tashar mu ta Yau da Gobe Top TV. Domin samun shirye-shiryenmu sai ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode. Malam ba ka gani? Kai mahaukaci ne? Mahaukacin ina ne? Ka zo ina tafiya. Mahaukaci? Ni mahaukaci. Makaho, kurma ne, baya gani. Bayan sa hannun ka mai sanda. Yawwa ya tsugunna hannun ka mai sanda bayan ka. Kalamai. Hannun ka mai sanda bayan ka. Akwai tamu da ɗan kuma a layin nan babu wanda ba. Akwai tamu da shi ne so nake a wai duka. Ai malam ba kawo mutum kirki ne ɗan kurma wanda baya zaki a layin. Kake baya gani. Fi sibilillahi baya gani. Baya gani. Ya dawo. Hannun ka mai sanda. Ban baka hakuri ba, ne tare da kai. Na